Okay, so wani sabon shirin namu kenan watan Zafafa showcase da muke cewa za su ci gaba da zuwa muku watan Adisa tittika ku dai ku kasance da wannan shirin wanda za ku iya zuwa ku kalle shi a YouTube, za ku kalle shi a social media, za ku kalle shi kuma a Jedab. Mutum na tara da zamu duba cikin wannan list namu shine watan Abubakar Adisa Aliyu Metrix. Dan na san duk inda kuka je ku zaga a kasan nan za ku nan ganin gidajen mai da sauransu Metrix, akwai abubuwa Metrix. Shi dai wannan ainihin watan Abubakar watan Adisa Aliyu dan Kwara set ne, kuma kuna ganin cewa Kwara ita ma fa dama duk yanki ne na arewacin Najeriya, su Ilorin kenan ba. To amma fa abin da ya sa shi kansa shigo cikin wannan listen inda ainihin aka ba da research, aka report da aka duba shi ne irin gudunmuwar da yake badawa da sauransu ta kai daga kan gidajen mansa duk lokacin da ake cikin wani tsanani, ake cikin wani yanayi, to zaka tabbatar da shi sai ya muku wani ragi. Kuma duk inda aka yi da rudin da cewa fa babu man nan a lokacin da zaka ga cewa fa duk yadda zai yi sai ya ajiye a gidajen mansa duk jihohin da mutane su dinga samun sauki, rage kuɗi kuma a kawo muku abin da kuke bukata. Sai abu na biyu kuma da shi yake da shi shine fa duk girman wannan kamfanin nasu ku cewa duk Hausawa ne suke ci gaba da juya wannan kamfanin tun daga sama har zuwa ƙasa. Kamar shi ya fa yadda ne kawai da su, ya amince da su, sannan akwai ba da gwanin gudunmuwa na taimakon da sauransu, akwai ba da tallafin kaza, tallafin school, tallafin duk waɗansu abubuwa da kuka sani a cewa ɗan adam da yake da wannan zuciyar ta humanitarian ɗin. To fa wannan mutumin fa yana da shi a cikin zuciyarsa kuma yana yi jama'a kuma sun riga sun yaba sun gane irin waɗannan abubuwan. Shi sa shi kansa ya zo kan desk ɗinmu.